muna gwamya 2 ko dan kar ku ba za ku gane ba wata na ce gwamya yau muna 26 ga watan 6 shekara ta 2026 suna na Kaltum Alim Bajita mu sai a hankali zan daina magana insha Allah ina sa larabci muna da ilimin lissafi ba ma san wani larabci a cikin harshen mu mun fito a wannan rana da ni da murna zami wani fashin baki abinda isa wannan magana za mu faɗa abu ne wanda zai cutar da 'yan Plateau gaba ɗayanta ƙabilun nan to da wanda kuke rena mu da wanda kuke ganin darajar tamu za mu nuna muku mun fi ku kuma mu ne za mu cece ku ba za ku iya cecen kanku ba wannan in na faɗa kai tsaye ba ku isa ku komai ba mu ɗin da kuke rena mu ne za mu cece ku domin ku tsoro da kwaɗayi da kuma cin amanar ku da manyan ku suke yi ba za ku iya komai ba amma 'yan Plateau ina so in faɗa muku wani abu guda ɗaya ba ku da abin da ba mu da shi har za mu nemi indijin a gurin ku babu amma reni da kuke mana da rashin kunya za mu shiga kafar wando da uku ka 'yan Plateau wannan magana ta kuce wallahi abin da za mu yi na tonan asiri a yau albarkacin 'yan Plateau masu daraja da muke da su a tafiyar nan tamu da kuma malaman addini na kiristanci waɗanda muna da kyakkyawar ilaƙa da su wallahi albarkacin su ne amma da sauran ku ɗan iska ne wallahi sai a bar ku da Fulani su ci ubanku amma kafin mu fara magana zan ɗora muryar wannan ɗan iska wanda ake ce mara Haya Jingir shege ɗan sholisho sannan kuma sai ne fashin baki domin ya Haya Jingir ɗan sholisho ne ai ɗan iska ne mu ji abin da ya faɗa wani rago ya ɗauki garma ya ba mace aka ce kai yana taka gonar ya ce dara kwakwas mata na daji akwai bambanci da matar za ta tafi jeji ta kula da gyada da wake da gero da dawa da maiwa da auduga da barkono da kubewa da kalkashi da riɗi da akwai bambanci da wacce za ta tafi ta je ta tallan nono aika zina da ita wa'annan matan da suke dara a wa'annan mazan